alaikum, barkanmu da warhaka. A yau bidiyon namu zai muku bayani ne akan wannan invitation maker free birthday wedding card. Kamar yadda kuke gani wannan application ɗin na kuɗi ne, idan ka shiga akwai abubuwa da dama wanda in za ka yi da su za a ce sai ka biya kuɗi. Alal misali, kamar yadda kuke gani nan cikin application ɗin gashi nan sun ce muku kuna da buƙatar 1000 template, background, typography, sticker kuma sannan ka cire watermark. Yanda kun san dai me watermark yake nufi, yanda za ku ga ɗan wani tambarin application ɗin sa akan dukkan abin da kai creating. To duk idan za ka cire wannan abubuwan sai ka biya naira 1430. To a yau bidiyon namu zai kawo muku wanda application ɗin za ku yi amfani da shi ne saboda an riga da an yi cracking ɗin shi ba tare da watermark a jiki ba ko kuma wasu abubuwa a hana ka yin amfani da su. Bari yanzu mu zo mu uninstall ɗin wannan application ɗin. Uninstall. Mun yi uninstall ɗin shi. To yanzu bari mu yi downloading ɗin wanda aka yi cracking ɗin. Saboda network. Yadda kuke gani gashi nan ya buɗe, sai ku danna kan wannan. Gashi nan zai fara download, sai ku danna kan download details. Da ya gama downloading sai ku danna kan install. To ya gama install, za mu danna open. Kamar da kuke gani kun ga yanzu wannan ya buɗe ba tare da an tambaye ku sai kun biya kuɗi ba. Kuma yanzu nan duk wanda za ka shiga kai amfani da shi, za ka shiga kai amfani da shi a kyauta. Kuma wannan watermark ɗin da kuke gani ba zai hito a kai ba. Duk wanda za ku shiga a nan kamar yanzu na birthday, see all ga su nan, sai ka zaɓi wanda yi ma ka amfani da shi. Wannan ita idan ma na Valentine's Day ne za ka shiga ka yi amfani da duk wanda kake so a kyauta kuma watermark ba zai hito ba. To yanzu idan kuna so ku yi downloading wannan application ɗin, ku diba na wajen description zan ajiye muku link ɗin sai ku yi downloading ɗin application ɗin. Mun gode sosai. Da Allah idan yau ne zuwan ku na farko wannan channel ɗin nan, ku taimaka ku yi mana subscribing sannan ku yi liking sannan ku yi sharing ɗin video ɗin mu. Mun gode sosai.